a wani wurin ya ce huwal hayyu gode wa ubangiji yace wa anatil wujuhu wa anatil wujuhu li hayyil qayyum wa qad duk wannan alhayyu alhayyu da Allah rama ya karanta mana nan sifan waye Allah sunan waye sunan Allah ne sifar sa ce to barka ga inda zaka samu matsala yadda Allah ya kira kansa alhayyu to kuma sai ya kira wani ba Allah ba alhayyu yace yukhrijul hayya minal mayyit na'am Allah yace yukhrijul hayya minal mayyit Allah yana fidda alhayyu daga almayyitu wa yukhrijul mayyita minal hayyi yana kuma fitar da almayyitu daga alhayyu da Allah wannan alhayyun Allah ne da hayyun da aka ciro daga mayyitu da hayyun da aka ciro mayyitun daga gare shi duka wannan hayyun guda biyu akwai Allah a ciki wane ne wannan hayyun mutum alhayyu ne daga jikinsa sai a fidda mani almayyitu ko ko kuma shi mani almayyitu daga jikinsa sai a fidda alhayyu sai a samar da wani yaro kaza alhayyu ce daga jikinsa sai a fidda almayyitu kwai ko ba almayyitu bane shi kuma kwan daga jikinsa sai a sake fidda alhayyu sai a fidda wa sai a sake fidda kaza kenan kamar yadda Allah yake alhayyu kai ma alhayyu ne ke ma alhayyu ce shi ma alhayyu ne su ma kowa alhayyu ne agwagwa saniya kyankeso zirnako tururuwa gyare Allah ya ce daga ruwa muka mai da kowanne ya zama alhayyu to yanzu sai ka zo ka ce a ba zai yi ba za a kamanta Allah da mutum ba dama a ce Allah alhayyu ne tun daga mutum ma alhayyu ba dama a ce mutum alhayyu ne tun daga Allah alhayyu to sai ka kashe daya a cikin mu gani ka samu matsala ko baka samu matsala ba ka samu matsala dole ka yadda Allah menene alhayyu ne mutum shi ma menene amma asalin hayyun asalin rayuwar alhaya din iri daya ce shi mutum rayuwarsa tana da farko tana da ƙarshe shi fa Allah rayuwarsa tana da farko tana da ƙarshe ba ta da farko ba ta da ƙarshe ashe kun ga sun yi tarayya ne a sunan sifar amma a haƙiƙanin sifar akwai bambanci ka zama ahlus sunna wal jama'a Allah ya kira kansa da sami'an basira yace inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati aha kazo da Allah ya tambaye ku wane ne sami'an basira a cikin wannan ayar inna Allah lalle Allah kana sami'an basira ya kasance sami'an basira kenan Allah da kansa yace shine wa sami'an basira to ga wani sami'an basira din ba Allah ba hal ata alal insani to shi wannan sami'an basiran Allah ne Allah ya ce inna khalaqnal insana lalle mu muka halicewa mutum min nutfatin amshajin daga me aka halice shi daga digon maniyyi aka yi min tsakanin maniyyin uwa da maniyyin mace me yasa aka halice shi na batalihi domin mu jarraba shi
faj'alnahu sai muka sanya shi shiwa innaka laqana al-insana wa aka halita min nutfatin amshajin nabtalihi wa za jaraba shi mutumin faj'alnahu hu shi ma wannan pronoun din wa kenan shi mutum faj'alnahu sami'an basira sai muka sanya shi zama sami'an basira to yanzu Allah ne zaka ce baka yadda sami'an basira bane ko mutum ne ba zaka yadda sami'an basira ba dan Allah yayi kama da mutum alaramma je ka karanto mana wasu sifofi na Allah madaukakin sarki huwallahu la ilaha illa huwa huwallahu la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim mun je gaba dan birni huwallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaymin aha subhanallahi amma yushrikun huwallahu alladhi la ilaha huwallahu alladhi la ilaha illa huwa sai aka ce al-malik wane ne al-maliku a cikin wannan ayar Allah duk mun yadda akwai wanda bai yadda Allah ne al-malik a wannan ayar ba duk wanda ya yadda ce Allahu akbar to ga wani malikun ba Allah ba amma safinatu fakanat aha wa qala al-malik utuni bihi wa qala al-malik utuni bihi aha lamma ja'ahu ar-rasul qala rabbi ila rabbika fas'alhu ma ba'du nismati allati qatta'na aydiyahum ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki pull stop wannan maliku dake cikin ayoyin nan Allah suke nubi Allah ya ce amma safinatu amma jirgin ruwa fakana li masakina to su miskinai ne suka yi partnership ya amaluna fil bahari suna a caba da jirgin ruwan a cikin kogi suna haurawa da mutane ana biyan su khadura yace fa aratu ana ibaha sai dai nufin da yawa jirgin ruwan illa dan me wa kana wara'ahu can inda suka nufa gaba ba baya ba wara tana daukar ma'anan gaba tana daukar ma'anan baya bamu da lokacin da zamu fahimce muku wannan alqur'ani mai girma amma nan gure tana bada ma'anan menene gaba malikun akwai wani sarki azalimi ya'khudhu kulla safinatin gasba duk sanda yaga jirgin ruwa mai kyau sai ya kwace to dan kai ya kwace shi yasa ne mata illa kenan wannan malikun wani dan fashin jirgin ruwa ne wa qala al maliku utunu bihi maliku yace aje a zo masa da annabi yusuf daga gidan kurkuku wani maliku ne wannan shi ne sarkin masar ba Allah ba kenan ga maliku Allah ga maliku ba Allah ba to kai dan kar ayi tarayya wanne zaka share wanne zaka bari al-malikul quddusus salamul mu'min wanne ne al-mu'minu a cikin wannan ayar to ga wani mu'minin ba Allah ba qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktubu imanu afaman kana mu'minan aha to wannan muminu da aka ambata cikin wayannan ayoyi Allah yake nubi wa qala rajulun mu'min wannan kuma ga abin karara wa qala rajulun mu'min wannan ba bukatar fasara rajulun mu'min to ne zaka goge
Al-mu'minul muhaiminul azizu. Wane ne azizu a cikin wannan ayar? To ga wani azizu ba Allah ba. Qalat imra'atul aziz. Qalat imra'atul aziz. Matar azizu sai tace. Matar azizu. Allah ne? Allah yana da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Shi Allah bai da mata bai da da kenan daga san da kaji an ce matar azizu ka san ba matar Allah ake nufi ba ka san wannan wani azizu ne can kasar Masar to wane ne zaka ce Allah ne zaka ce baka da azizu bane ko wannan ne ba azizu ba amma azizantakar iri da yace ta Allah daban tashi mai daban laysa kamithlihi shay'un aka ce aljabbarul mutakabbir wane ne aljabbarul mutakabbir a wannan aya to ga wani jabbarul mutakabbir din ba Allah ba kazalika yadba'ullahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar wancan aljabbar almutakabbir Allah nan almutakabbir aljabbar ba Allah ba wanne zaka share wanne zaka bari naji Allah yan izala yana dariya wai sai aka kirkale da dariya mu Allah mu ba haka yake ba wato gane yake an ce Allah yayi dariya an sifanta Allah da wa da mutum ya mutum zai dariya Allah yayi dariya to akwai abubuwan da mutum din yake kuma Allah ya ce shi ma yana yi sai ga wanne ne zaka ishare wa a ciki mutum yana yarda ko bai yarda ba kwa samun ba kakan ce na yarda da wane ko ban yarda da shi ba kenan mutum yana yi me yadda a riba Allah ma yana yi radiyallahu anhu radiyallahu waye riba ta cikin radiyallahu wannan yaddar waye ta Allah waradu su ma sun yi riba waradu anhu wannan riba kuma ta waradu waye ta bai to ne da zaka ce sai ka ce a Allah bai riba ba ko kuma wancan bai ba dan dai kai kai da sakare baka san Qur'ani ba alaramma kaidi innahum yakiduna sannan to kai suka baro kai ka dawo innahum yakiduna kaida wannan kaidi ne yakiduna suwa suka yi shi bayi wa akidu kaida wannan kuma na wa akidu kai waye wannan kaidin Allah bayi sun yi kaidi Allah yayi kaidi kai kana mamakin Allah yayi dariya bayi sun yi dariya makaru wayamkuruna wayamkuruna suwa suke wannan makarun bayi wayamkurullahu nan kuma waye wannan makarun Allah bayi sun yi makaru Allah yayi makaru baka yi mamaki ba dan Allah yayi dariya ba wa yayi dariya yamkuruna wa yamkurullah innal munafiqina yukhadi'una Allah aha innal munafiqina yukhadi'una Allah wane ne wannan mukhada'a din munafikai wa huwa khadi'uhum ita kuma wannan waye wannan khadi'uhum nasullah nasullah sun manta da Allah fadasihum shi ma ya manta da su nasu suwa suke wannan nasu bayi fannasi nasi waye wannan kuma fanasiyahu Allah amma mun tore iri da yace ba iri da yace Allahu akbar kai mantuwar ka shine abin ya kubuce daga kwakwalwarka
Allah fa akwai ilimin da ke kurce masa ba ilimin da ke kurce ba shine wama kana rabbuka nasiya kaga ba iri dai bace amma dole kai da can an yi nasiya nan ma ayi me nan ma ayi nasiya wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لما شركتني أعمى وقد كنت بصيرا. فنسيتها وكذلك كيما اليوم تنسى. Al-Qur'ani mai girma kenan. Ku saurara ku ci. Hatta bada labari. Allah na bada labari bayi ma suna bada labari. Wa iza sarra nabiyyu ila ba'dhi azwaji. فَلَمَّا نَبَّأَهَا تَنْبِئَ أَبَارِ الْأَبَارِ Allah ya ce wa iz asarra nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadisa ka ambaci lokacin da annabi ya sirranta wani labari zuwa ga ɗaya daga cikin matansa wace ce ita ce Hafsa binti Umar Hafsa ai sayyidina Umar radiyallahu anhu wata al'ada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita bayan sallar asar sai ya zagaye matansa gaba daya ya je wannan ɗakin ya shiga su gaisa ya dan zauna da ita a dan yi fira ya bata labaran da bata sani ba in tana da tambaya ta yi matsalolin gida a tattauna kamar dan minti 5 ko 10 sai ya fita sai ya koma wannan ɗakin nan mai dan dakata gurgudan wannan sannan ya fita wuce wannan ɗakin haka zai sai ya zagaya gaba daya wacce zai kwana a ɗakin ta sai ya sa ɗakin ta ne na ƙarshe da zai je daga san da zai isa ɗakin magariba ta yi shikenan ruwa ya dawo rafi Nabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ke Zainab bintu Jahash ba abin da ke miki dadi a duniya kamar ki ga annabi a ɗakin ki kuna fira kuna tadi annabi yana murmushi sannan mai ban sha'awa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi fuskar sa zaka ga tana haske kamar farin wata haka ban taro ga kalmomi na ilimi da hikima akwai wanda zai samu wannan damar yi wasa da ita to tayar din da annabi yake zaunawa a ɗakin ta nan to ita sai ta gaya mata kadan tana so ta samu ƙari ya za ta samu ƙari sai ta fara planning can sai ta samu wata dabara sai ta gano babu abinda annabi yake so kamar zuma kamar me saboda haka da rana sai ta tura a siyo mata zuma mai kyau sai ta ajiye a daki kun san akwai mata masu hikima wace ba ta san yadda ake ba ta kumbura baki dudu sakarai ki tsaya ai competition in kina da hankali me ke faruwa sai annabi ya shigo tattaunawa da za su yi an gama yi daidai gurgudo time ɗinta ya ƙare yanzu annabi zai fita wuce wani ɗakin sai ya daga zai tashi sai ta ya rasulullah ai na ga wata zuma mai kyau da zuna su yi maka ban sani ba ko ka zaka zauna ka dan sha manzo Allah ya ce a alhamdulillah Allah ya miki albarka zuma kuma muka samu a kawo mun zan sha annabi sai sake komawa sai zauna sai ta kawo masa me zuma ya ake shan zuma yadda ake shan kunun aya yadda ake shan zobo yadda ake shan shayi yadda ake shan fura a rika cika ludayi ya ake yi fulani suna shan zuma da ludayi ana raba ce fulani da ludayi ba suna shan zuma amma dai mu abin da muka sani za a sha zuma da yatsa ake dan sakawa ko dan cokali ana dan tanda kamin ka gama shan zuma yana cin time da yawa to ita ko bukata ta tafiya Allah ya bata sai ta zo na ta sake dauko mata labari
ana dan murmushi ana dan tari sai ya gama ta kawo masa ruwa ya wanke hannu ya kurkure bakin sa sannan ya wuce to mata sai suka gane cewa duk dakin da ya shiga zai fito time din daidai ya shiga nan ya fito amma idan ya shiga dakin Zainab shiru sai ya bata lokaci sosai bai fito ba to me ya jawo wannan nan ne su Aisha da su Hafsa abokan competition suka ce a dole mu gano menene sirrin in ba haka ba za a tafi a bar mu da suka fara bincike sai suka gano ashe zuma take kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce a to zuma take kawo to yanzu mu me kamata mu yi mu ma mu sai masa zuma yazo mu rike shi to ai ya riga ya sha zuma a dakin Zainab kuma sai ya wuce dakin ta kamin yazo dakunan mu abin ba zai yi ba to ya zai suka ce a yanzu ya tukuna kamin a gano yadda zai abu na farko mu hana shi shan waccan zuma idan muka hana shi shan waccan zumar ya zama ne yanzu time din ya koma daidai ba inda annabi yake dadewa da yawa to daga nan muna neman karin time mu koma sanya zamu daga baya yanzu dai waccan zumar mu fara taka mata burki to ya za su taka wa bishan zumar nan burki sai suka gano wani abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abin da baya so a duniya kamar a ji wani wari wari ko wani karni karni daga jikinsa sai suka ce to yanzu yadda zamu yi in ya fito daga dakin Zainab Aisha dakin ki zai shigo da ya shigo in kin matsa kusa da shi kace ya rasulullah inni ashummu minka raihatul magafir ina jin wari warin magafir daga jikinka magafir wani abu ne yayi kamar tafarruwa laraba suna sanya cikin abun sha yakan karawa abun sha dadi amma yana da wari wari irin yadda tafarruwa take da wari wari hakan nan to a lokacin zai yi tunanin zubar ce to ko da ya dan yi kokonto in ya baro dakin ki kuma daki na zai shigo in ya shigo ni ma sai in maimaita to yadda annabi bai so a ji wari a jikinsa zai daina shan wannan zuba eh an yi tafaki an yi tafaki an daddale an daddale to yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa al'ada sai ya taso yana zagaye dakunan wa matan yanzu ya zo dakin Zainab duk inda ya shiga bai bata lokaci ya fito ba yana shiga dakin Zainab shiru bai fito ba Aisha da Hafsa suka ce a ba matsala yau na karshe a yau Aisha zuma karshe daga yau mata kenan tana yi waka ce annabi kai kake kallon su a matsayin annabi su suna kallon su a matsayin mijin su ne a matsayin wa a matsayin mijin su yanzu yadda muke kallon Allah Rama yana da bambanci da yadda amarya ke kallon sa ana iya kawo magana ta ce Allah Rama saboda ita mai gidanta ne ta riga ta saba da shi ta shaku da shi ba sani ba ko an gane me nake nufi to yanzu ya fito ya shigo dakin Aisha radiyallahu anha yana matsuwa kusa da ita sai ga ta dan dakata sai ce menene tace ya rasulullah wani abu nake ji da ban saba ji a jikinka ba menene wannan tace ashimu minka raihatul magafir ina jin wari warin magafir ka sha magafir ne sai ya shiru ya ce ban sha magafir ba ina jin amma na sha zuma a dakin Zainab ina jin zubar ce aka sa mata magafir amma dai zuban nan ta kawo matsala samu mu ruwa da sabulun wanke hannu na aka bashi ruwa da sabulu ya wanke hannu aka bashi ashwaki ya goge baki ya kurkure ya wuce sai dakin wa Hafsan ira ita ma ta dan matsokon sa tace ya rasulullah lafiya yace menene tace wani abu na ji da ban saba ji a wajenka ba menene wannan ina jin wani wari warin magafir magafir haka yana tafi daga cikin ka manzo Allah ya ce inna lillahi wannan dai zuma ta haifar da matsala ce wallahi ba magafir da sha ba zuma ce na sha dakin Zainab na wanke hannu na kurkure baki amma abin ya gagara tace ka san magafir da kama abu bari aka kawo ma sabulu ka kara wankewa ya kara wankewa ya kurkure baki tace to ka da yace yaya tace to ka da yi dama dama yace kai kin san wani abu tace a yace idan zuban nan ce za ta haifar min da matsala daga yau ba zan karshen zuban nan ba tace ya rasulullah daga ka sha zuma nan ji warin magafir sai ka ce ba za ka kara sha ba baiwar Allah ta yi ya kokarinta ce ke Allah dai mata albarka ta kyauta amma dai kai wallahi ba zan kare sha ba
inda kai da kun azim kira daga nan wani dadi ya kamata har ya juya zai fita sai dawo yace Hafsar ce ce da Allah maganar nan da na gaya miki cewa bazan karshen zuban nan ba har da rantsi kar ki gaya wa kowa kun san ku mata magana karama sai ta zama babba nafi so ta ga na daina sha bata san dalili ba amma in labarin ya yadu to ba za ta ji dadi ba tace ba matsala ya rasulullah manzan Allah ya kama hanya ya tafi yana fita sai ta fito ta fada dakin Aisha tace yaya ai abu ya tabbata manzan Allah ya ce ba zai ƙara shan zuman nan ba ba zai ƙara sha ba zai ƙara ba to Allah sa dai kai canja ra'ayi tace ba zai taba canja ra'ayi ba domin ya rantsi annabi in ya rantsi an gama ya rantsi gurai da gaske kace to alhamdulillah wannan zubar mun kawo ƙarshen ta sai dace to amma dakata kamin ya fita ya ce kar in gaya wa kowa banda ke duk duniya ba wanda na gaya kuma har abada ba zan gaya wani ba ke ma saboda da ke muka shirya plan din da shi yasa na gaya miki mu tsara sirrin manzon Allah kar kowa ya ci Aisha tace na miki alƙawari har abada duk duniya ba mai ƙara ji tunda annabi ya ce ba ya so magana nan ta fita magana nan ta mutu daga cikin ɗakin ba zai yi annabi ya ce magana sirri ce kar ta fita sannan mu fidda ita ba Allah ma zai fushi da ku to ashe labarin da ta gaya mata nan duk da iya nan magana ta tsaya ba a gaya wa kowa ba annabi dan gatan Allah har Allah ya turo Jibrilu ya zo ya gaya masa cewa labarin nan da ka fada wa Hafsa ka ta gaya wa kowa ta fada wa Aisha shine wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha ka ambaci lokacin da annabi ya sirranta labari zuwa ga ɗaya daga cikin matansa ita cewa ita ce Hafsa falamma nabba'at bihi yayin da taje ta bada labarin ta gaya wa Aisha wa azharahu Allahu alaihi sai Allah ya bayyana masa da cewa ta fi da labarin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je samu Hafsa amma da je wajenta arrafa ba'dahu wa araba an ba'd sai ya fada mata sashin labarin ya kauda kai daga sashin labarin da yazo sai ya ce mata labarin nan da na gaya miki nace karki gaya wa kowa to kin fidda wannan labari kin je kin gaya wa Aisha cewa na ce bazan ƙara shan zuma ɗakin Zainab ba ko ga wannan rabin labarin ne akwai sauran rabi shine bayan ya ce bazai sha ba kuma yayi me ya rantsi to bai gaya mata cewa ya san ma har rantsuwar da ya ta bada labarin ba sai ya faɗa mata rabin labarin sai ya kauda kai daga rabin labarin saboda iya shugabanci na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kana magana da matar karka hada ta da bango kace sai an yi keke da keke an yi kore duk abin da ta yi yau sai an yi ta dalla dalla gwari gwari yau sai an haska da tocila kowa ya gani ba yi wa mace haka idan ka dan faɗi ka dan ɗaya biyu uku sauran sai ka bari sai ka dan tare gura kace ko abin da nake so ki sani duk abin da yake a gidan nan babu wanda ban san shi ba ko kin ji na yi shiru ido na abu da yake da ido ɗaya nake bacci naga abin to sai ta ji tsoro abin da baka sani ba sai ta ɗauka ka sani sai kaga ko ina tana ɗaukan mataki to wannan shine kwarewar shugabanci ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma nabba'aha bihi yayin da ya bata wannan labari sai tunani ya zo mata a ta san daga ita sai Aisha suka yi magana nan banda Aisha duk duniya ba wanda ya sani to ina annabi ya ji wannan magana kenan ɗayan biyu ko Aisha ta saba alƙawarin da suka yi da ita ta je ta gaya wa wata watan kuma ta gaya wa wa ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ita kai tsaye ta sanar da wa ta sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa Hafsa karar sai tace man anba'aka haza wa ya baka wannan labarin ya rasulullah nan take annabi sai ya gane cewa tana zargin Aisha ne don ita kai ta gaya wa kala sai ce da ita karki zargi kowa nabba'ani al-alimul kabir al-alimul kabir shi ya bada labari tambaya nan wane ne al-alimul kabir to ku kalli ayar wa iza sarra nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi wannan tambiya na nabba'at bihi da aka bada labari waye bada labarin mutum ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'aha bihi wannan kuma nabba'aha bihi waye bada wannan labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul kabir
yanzu kuma shi nabba'a na gaba waye yayi shi al-alimul kabir to dan baka so alimul kabir ya kama da annabi sai kace nabba'a hadin nan ƙarya ne ko dan baka so ya kama da hafsa sai kace nabba'ar bihi ƙarya ne wanne zaka ƙareta wanne zaka tabbatar ba sai ba ko kun gane aqidar ahlus sunna wal jamaa saboda haka dukkan wata sifa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitu a wata ayar yace wa inna rabbakum Allah yace wa inna rabbakum lalle ubangiji ku la raufur rahim ne nan kuma sai yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum akwai wani rasulu da yazo daga cikin ku azizun alaihi ma anitu duk abin da zai cutar da ku ko ya wahalar da ku yana yi wa manzon girma saboda yake kaunar ku harisun alaikum kullun ku dayin alkhairi yake muku wannan manzon bil mu'minina kuma shi wannan manzon dangane da masu imani raufur rahim ne can rabbakum raufur rahim nan kuma manzon Allah raufur rahim wancan raufur rahim din zaka soke ko wannan raufur rahim ne zaka soke jahilci ne darasin sanin alqur'ani shi yasa ahlus sunna suka fi da ka'ida cewa ko da Allah ya siffanta kansa da wata sifa sai siffanta wani bawansa da wannan sifar ka tabbatar wa Allah nashi shi ma bawan ka tabbatar masa da me nashi amma sun yi tarayya ne a sunan sifar amma a haƙiƙanin sifar daidai ne ba iri ɗaya ba shi sai Allah ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir to ku saurara qur'ani ya ce walillahi al-asma'ul husna sai ya ce fad'uhu biha a suratul isra can dab da bakin boda sai ya ce qul ud'u allaha Allah ya ce qul ud'u allaha ku kira Allah a wajen rahman ko ku kira ar-rahman ayyan mata da duk wanda kuka kira falahul asma'ul husna to yana da sunaye masu kyau nan ma yace fad'uhu biha ku kira shi da su ya ake kiran Allah da sunayensa kana iya ka kira sunan Allah ka kira sunan Allah a cikin inda yazo a azkar domin neman lada a wajen Allah madaukakin sarki a nan gurin ibada kake yi me kake yi ibada wanda ana kiran shi du'a'u ibada sannan kana iya kiran sunan Allah ka roƙe shi ka kira sunan Allah kai me ka roƙe shi wannan shi ake cewa du'a'u mas'ala da du'a'u mas'ala da du'a'u ibada duka ana yi da su ya zan idan ina so in roki Allah ina da bukata sai in kalli bukatar tawa sai ga cikin sunayen Allah wanne ne wanda ya daidai da wannan bukatar to sai in amfani da shi misali ina so Allah ya bani arziki a cikin sunayen Allah akwai ar-razzaq ya zo a hadisi shi ba a cikin qur'ani ba hadisi ingantacce a qur'ani mai girma Allah ya kira kansa da khairur raziqin inna Allah huwa ar-razzaq ya kira kansa da ar-razzaq a cikin ar-razzaq ta zo a cikin alqur'ani mai girma inna Allah huwa ar-razzaq sannan ta zo a hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin kayyada farashi manzon Allah ya ce Allah shine ar-razzaq shine mai azurtawa ku bar mutane Allah ya azurta sashin su daga sashi to sai dauko wannan suna na ar-razzaq ina neman ar-rizq sai ce ya razzaku ya Allah mai azurtawa urzuku ne ka azurta ni yanzu me nake yi du'a'u mas'ala ilimi nake nema sai dauko sunan Allah al-alimu al-alimu ya alimu sai ce allimni an gane
gafara nake ne ma sai dauko sunan Allah al-Ghafuru ya Ghafuru igfirli jinkan Allah nake nema ya Rahimu irhamni tuba ta nake so Allah ya karba ya Tawwabu tub alayya sai in samu wani suna cikin sunan Allah sai in ambaci sunan in kira Allah da sunan in yi kamun kafa da sunan in yi tsani da sunan in yi wa Allah jinjina da sunan sannan sai in roki Allah abinda siffar sunan ta kunsa in ce ya Allah kai mun kaza kada ka je ka zauna kana neman talauci ya matsa maka lamba kana so Allah ya baka kudi kawai ka zauna ka rike tarbi kana ya Razzaqu ya Razzaqu ya Razzaqu ya Razzaqu ya Razzaqu to ya Razzaqu kai shiru ya bai kake so Razzaqu ya maka kai bayani mana an gara karatu kar ka zauna kawai kai ta ya Alimu ya wannan ya Alimu da kai ma kana da lada saboda ka kira Allah kana da lada saboda kai me kai amma kai addu'a baka yi addu'a ba baka roki abin da kake so ka roka ba ban sani ba ko an gane yadda ake amfani da sunan Allah idan za a roke shi sai Allah ya ce wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi kabar waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayena shine su tsallake iyaka ko su karkatar da sunan Allah ko su kira Allah da sunan da bai siffanta kansa da shi ba bai kira kansa da shi ba wannan duka yana cikin ilhadi ko su kiran Allah da sunayensa da suka tabbata duk wannan yana cikin ilhadi Allah ya ce masu yi wannan ilhadi sayujzauna ma kanu ya'maluna da sannu za a saka kawo su da abu da suka sanje suna aikatawa Allah ka gafarta mana subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi